da a samu mace tana gidan aure tana bin umarnin Allah tana kaskatar da kanta a wurin mijinta ta yadda kamar aure ibada ne bautan Allah ne sai sa tana bin dokokin Allah ba wai tana tsoron miji bane a'a tana bin dokoki da Allah ya mata tsarin sa to wannan sai kaga ta yi rayuwa mai kyau a gidan mijinta ta ci abinci mai kyau kaga ta kwana wuri mai kyau kaga Allah kuma ya bata 'ya'ya masu albarka me yasa saboda ta yi imani kuma tana aikata ayyuka na kwarai sannan ta zo kiyama kuma sai kaga Allah ya mata kyakkyawan sakayya to wa'annan mutane nan cikin suratul nahl sai Allah ya kawo misali a cikin suratul anfal idan ka dubi aya 2 zuwa aya 3 innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun allati ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim innamal mu'minun jama'a mu gane mu'minai original na gaskiya sune wayanda in an ka ambata musu Allah sai gaban su ya fadi da an ce mai Allah duk abin da yake in an ka ce wani domin Allah sai gaban sa ya fadi wa idza tuliyat alaihim ayatu idan an ka zo ana karanta musu ayoyin alqur'ani ana musu wa'azi ana tunatar da su gaban al'amarin Allah zadatuhum imana wa'azi da karanta alqur'ani sai rinka dada musu imani a zuciyansu kuma da ka same su wa ala rabbihim yatawakkalun basu dogara ga kowa ba al'amarin su ga Allah ne in sun samu Allah ne in basu samu ba ma Allah ne to sai Allah ya ba su wannan daraja sai Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan wa yanga sune mu'minai original ashe muna da mu'minai original muna da wanda yake ba original wanga Allah ya recommend sai ce ulaika humul mu'minuna haqqan to duba abinda Allah zai ba su yace lahum darajatun inda rabbihim suna da darajoji a wurin ubangijinsu da arziki da karamci da Allah zai ba su a ranar tashin alkiyama me yasa suka samu wannan abin saboda ayyukansu na kwarai da suka yi sai kaga suna da daraja a nan duniya suna da matsayi a nan duniya su zo gobe kiyama kuma sai kaga Allah subhanahu wataala ya ba su matsayi mai girma wannan magana hadisi ya supportin shi ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man hudiya ila al-islam duk wanda Allah ya shiryar da kai da addinin musulunci sai dangane da haka musulmi ko ina kake ka gode wa Allah da Allah ya mai da kai musulmi kai ba kafiri bane Allah ya mai da kai musulmi baka bautan wuta baka bautan rana baka bautan itace baka bautan kabari baka bautan farjin mace Allah ya mai da kai musulmi manzo Allah ce in ka samu kanka kai musulmi ne to babu shakka ka dace man hudi ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa kana abi kuma ya zama abin da kake samu kana wadata da shi kuma ya ishe ka manzo Allah ce ka gama da duniya ga musulunci kana da shi abinda Allah ke baka na abinci na zuwa neman arzikinka ka wadatu da wannan da Allah ya